Assalamu alaikum. Ina ma'abota wa'inda suke son harkar fina-finai sannan kuma da wa'inda suke son su rika samun duk wasu sabbin fina-finai idan kamfanukan Algaita ko kuma kamfanin Sultan sun saki fina-finai. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai, nake cewa assalamu alaikum. Masoya ga wa'inda suke son su shiga wannan group namu ta yadda za su iya samun fina-finai, za ku iya mun magana ta wannan lamba akan WhatsApp domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke ta yadda za ku iya mallakar sabbin fina-finan mu. Hallo kuma kamar yadda na saba yi muku bayani, group ɗinmu na VIP group ne wanda za ku rika samun duk wasu sababbin zafafan fina-finan Indiya akan lokaci. Haka zalika kuma ga wayanda suke son mu yi musu talluluka, za ku iya muna magana kuma za ku iya samun wannan damar ta yadda za mu iya tallata muku page ɗinku ku samu mutane sosai. Sannan kuma ga wanda suke son su shiga group namu, kamar yadda na sha muku bayani, muna sakin duk wasu sabbi kamar da kuka ga wannan sabon fim ɗin, duk wasu sabbin fina-finai mukan sake su akan lokaci. Kamar yadda muke sakin fina-finai, muna sakin fina-finai duk ranar Laraba sannan kuma da ranar Lahadi. Su ne ranakun da so da haka ne muke cewa dukkan wa'inda suke son su rika samun duk wasu sabbin fina-finan mu, har yanzu ƙofar mu a buɗe take ga wayanda suke da sha'awar duk wasu sabbin fina-finan Algaita ko kuma kamfanin Sultan ko kuma kamfanin Yusuf Zamani Record ko kuma kamfanin Dilof. Wannan kamfanuka ne wa'inda suka shahara akan harkar da suka iya shafi fina-finai, sabbin fina-finai. Sannan kamar yadda na sha muku bayani, garaɓasan mu na shiga group namu, idan muka sanya mutum za ka samu sama da kusan fina-finai 4,000 a ciki. Wannan kuma kaga dama ce wanda za ka iya sauke duk wasu fina-finai wanda kake da ra'ayi. Sannan kuma akwai wasu tsoffin fina-finai na kamfanin Algaita wanda da yawa mutane suna ta yi min magana, Oga Abdul ya za mu samu fina-finan Algaita su Munna da sauransu. To har yanzu dai muna da fina-finan Algaita, tsofaffin fina-finai ga wa'inda suke da sha'awar wa'innan fina-finai. Don haka dukkan wanda ya san yana son tsofaffin fina-finan Algaita, za ku iya mun magana ta wannan lamba domin ku ji yanayin yadda take tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku iya mallakar fina-finan mu a cikin sauƙi ba tare da kun wani wahal da kanku ba. Sannan kuma ga masu tambaya akan abin da ya shafi tsare-tsaren sakin fina-finan Algaita, fina-finan Algaita ba koyaushe Algaita take sakin fina-finai ba. Kamar da kuka sani, Algaita a dokance takan saki fina-finai kaset guda 4 zuwa 5 a wata ɗaya kenan. Sannan kuma saɓanin kuma kamfanin Sultan, su sukan saki sabbin fina-finai ne duk sati. Sukan saki ranar Laraba sannan kuma da ranar Lahadi. Kamar da kuka sani, yau ce ranar sakin fina-finan mu kuma mun saki kaya insha Allahu. Sannan kuma yan downloading har yanzu kamar yadda na sha yin bayani, yana da kyau duk lokacin da za ku yi kasuwanci ku biyo hanya tsaftatacciya domin ku gyara kasuwancin ku sannan kuma ku daina cin haram. Kamar yadda na sha yin bayani a sabbin bidiyoyi na, nakan fito, dukkan wanda ya sani nakan fito na tsaya na yi bayani tsakani da Allah, kuma na yi bayani dalla-dalla akan yadda ake gudanar da harkar fina-finai ta Indiya. Yan downloading ya kamata ku tsaya ku tsaftace kasuwancin ku, ku san inda kuke sayan kasusuwa, inda za a sahale muku ya zamana kuna da lasisi, ta inda ko da abu ya je ya dawo kuna da mafita. Sannan kuma waɗanda kuma suke da saukewa a waya, kamar yadda na sha yin bayani, hallo ku kanku za ku iya yin magana a sanya ku cikin group ta yadda za ku iya cin gajiyar wannan tsare-tsaren namu, ta yadda za ku iya mallakar duk wasu sabbin fina-finai.